lamari akwai kada hikima. Fatima amarya ladabi shi zaki, abin da mijinki ya faɗi shi zaki. Akwai kira hankali mutane sun gayi, mai kyan hali kike amarya Fatima. Mai buga waƙar ku Usman sunan yake, in ka ce ɗan amana ko laƙabi yake. Zan gaida masoya da ganin waƙar ta cike, dangi har ƴan uwa ina yi muku sallama. Gari zai tsallake, yana an goga gaisuwa ta kurke. Allah ya kamu da bikin angon Fatima. Yayin ango Muhammadu goga gaisuwa, yayin ango Ilyas daga hannuwa. Yayin ango Kubura ga gaisuwa, kannan ango ina kuke mai sallama. Kanwar ango Umma ga gaisuwa, Baba Haruna kane ga ango gaisuwa. Muku gaisuwa, a cikin ƙannai Aminu na yi wa gaisuwa. Yanzu ina kuke abokan ango, Haruna Ido Aisman wa ina kake, Sadiya kicin gila tuwe gaisuwa nake. Abokin ango da furo gaisuwa nake. Ibrahim Ibi gaisuwa ce na yi ma. Abokin angona da na yi ma gaisuwa, Babawo jarumin maza ga gaisuwa. Sai fidayin ina kira daga hannuwa, Dipoti ka amshi gaisuwa ce na yi ma. Ina gago ina miƙa masa gaisuwa, ina buga cikin maza ga gaisuwa. Ina tusi ina daga masa hannuwa, abokin ango ga wuce ga gaisuwa. Nan ne zan dakatar da waƙar in kure, kowa ya ji ban kira shi ba ya yi haƙuri. Mai haƙuri wata rana shi zai kacare, yawa ango da amarya addu'ar samun rahama. Ibrahim ango amarya Fatima.